wannan mutum fa yana da makwara wajen nuna fushi ko fusata a halin yanzu ne ma kin ka wani makwara kariki tunani dan ina cikin gidanki ko na kawo kai na gidanki zaki iya sarrafa ni ta kowace hanya za a sallame ka kuma so me zai hana mun kaya ka da kayan ko ka gama ni ai na gama koi wannan ne rage yanzu Hassan ya zo sai ya dauka mu su ya kai mu su cikin mota so yanzu ake ciki zaka cika da bani labarin ni ko yaya yarinyan nan da ta riga ta mutu kuma har yanzu ba a samu ko mutun daya ko aka ma mutun daya da ake zargi ba duk abin da zuciyar ki take riya miki ba gaskiya bane dan inta da ina da ido ba makamni ya bace ni nawa kudin katinka wata ce ta fito daga motar can ta biya kudin katin yawa to nawa kudinka a ai wata ta zo ta biya dan lokuta da suka gabata bani da burin da ya wuce na hadu da kai sai kuma gashi ka zo mun kwasha kwasha tsuntsu daga sama ga shashi taya kake tunanin zan yi wasarere da wannan maradin nawa akan ka maradi kuma san haduwa da ni kwarai kuwa wacece ita kuma san nasuwa suke farautar ta kuma sannan me dalilin da yasa suke farautar ta